Jama'a barkanku da warhaka. Zan ci gaba ne da bayani yau akan bukatun ɗan adam. Bukatun ɗan adam. Kun tuna baya a bidiyo na muku bayani cewa bukatun ɗan adam guda biyar ne. Bukatun ɗan adam guda biyar ne. Bukatun nan wato an riga da aka shirya su hawa-hawa ne, an sa shi sequentially. Muka ce a bidiyon da ya gabata muka ce na ɗaya shine abun da ake ce da shi physiological needs. Physiological need wato bukata na jiki kamar bukata na iska na sheka, bukata na abinci, bukata na ruwan sha, bukata na jima'i da dai makamantan haka. To yanzu yau za mu yi bayani akan kashi na biyu. Kashi na biyu bukatan ɗan adam. Kafin nan in ci gaba ina so ku min wani abu da roko nake da Allah ku dubi karkashin wannan bidiyo idan baka taɓa zuwa wannan channel ɗin ba, za ka duba ka ga subscribe, alamar subscribe sai ka danna shi. Da zarar kana dannawa za ka gan kararrawa zai fito ka danna shi saboda idan muka yi bidiyo YouTube za ta sanar da ku. Kuma don Allah muna so a promoting ɗin wannan channel ɗinmu saboda zai bamu ƙwarin gwiwa domin mu ci gaba da abin da muke yi. To yau za mu bayani na biyu. Bayani na biyu menene bukatun ɗan adam na biyu. Bukatan ɗan adam na biyu ana ce da shi safety needs. Ana ce da shi safety needs. Na me ake nufi da wannan safety needs? Idan aka ce safety needs ana bukatan irin kamar bukata na irin na zaman tsaro ko kuwa na zaman tsaro hakan nan na ɗan adam. Domin kowa dai so yake kar a ce rayuwar shi ya fuskanci barazana ko ta wurin harkan rashin tsaro da sauransu. To amma wannan ɗin ma ya kasu kashi-kashi. Misali, kamar akwai abin da ake cewa economic safety ko kuwa economic security ko kuwa financial security. Wannan ya dangana ne kamar a ce kamar kana aiki ko aikin gwamnati ko aiki a kamfani ko kuwa kana da wata sana'a ko kuwa kana noma da dai sauransu. So kake a ce abun da kake yi ɗin yana cin gaba, yana bunkasa, yana hayayyafa domin ka samu kuɗaɗen shiga da suke shigowa domin na biyan bukatu, domin na yin harkoki na yau da kullum. To idan da zara in kana ji cewa zuciyanka bai kwanta ko kuwa baka gamsu ba ko kuwa irin kana ji cewa kana iya rasa hanyoyin shiga na kuɗaɗenka, to a nan kana da financial insecurity. A nan shi ya sa duk masu irin aiki hakan nan so suke a ce kullum dai aikin nan zuciyansu a kwance suna yin shi kuma ba wanda zai ƙwace wannan aiki, za su yi shi ko da yau da kullum kuma su samu kuɗaɗen shiga. Ko kuwa a ce kasuwanci hakan nan so kake a ce kasuwancinka duk lokacin da ka tashi kana yin shi yana tafiya komai yana tafiya daidai, to a nan za ka samu financial security. To wannan kuma shi ma yana kawo safety in economic aspect of rayuwa kenan. To na biyu kuma akwai health and well-being. Health and well-being wato tsaro ta wurin kiwon lafiya. Don kowaye dai so ake a ce ka tashi da safe ka ji kana nan lafiya saboda ka ci gaba da mu'amalanka da kuma ayyukanka da kuma dai ka gudanar da abin da ke gabanka na dai yau da kullum. To idan aka tashi cewa kiwon lafiyanka ko kiwon lafiyanki ya fuskanci barazana, to a nan za a samu matsala. A nan kuma zai kasance cewa ba ka da tsaro a ta fannin kiwon lafiya. Wannan na biyu. Sannan kuma akwai abin da ake cewa muhalli ko kuwa yanki ko kuwa unguwa haka inda kake zama. So kake a ce inda kake zama gidanka, inda gidanka yake ya zamanto akwai tsaro, ya zamanto ba irin 'yan iska hakan nan ko kuwa 'yan bindiga ko masu tada zaune tsaye ko masu tada zanga-zanga. To a nan za ka samu ka yi bacci yadda zuciyanka ke so, ka tashi kuma a cikin lokaci mai kyau, hankalinka a kwance, zuciyanka a kwance, a zuciyanka kana ji cewa akwai tsaro. To idan babu wannan tsaron to za a samu matsala. Idan babu wannan tsaron za a samu abubuwa da dama da za su tafi ya zamanto ba daidai ba. To bukata na biyu a kasuwan bukatu na ɗan adam, bukata na biyu shine bukatan tsaro. Na ɗaya na ce bukata shine bukatan physiological need wato bukatan jiki, bukatan bacci, bukatan abinci, bukatan iskan sheka,
bukatan ruwan sha, bukatan gurin kwanciya. Wannan an kasafa su sune bukatu na farko. Bukatu na biyu kuma daga aka gama wancan sai aka shigo bukatun safety needs. So kake duk inda kake zuciyanka a kwance ba wani tada hankali komai dai yana tafiya daidai, to a nan shi ake kira safety needs. Wannan shine bukata kashi na biyu na ɗan adam. To me amfanin wannan sanin wannan ga mutum? Yana da amfani muhimmanci sosai da sanin wayannan ɗin, saboda idan kana mu'amala da mutum ya kamata kai ka amfani da basiranka da kwakwalwanka ka karanci wannan mutum ka gane cewa shi kam a wane level ko kuwa a wane kashi na bukatun ɗan adam yake. Duk mutumin da ka ga yana da physiological need, wato bukatansa ya samu ya ci abinci, bukatansa ya biya. To idan mutum damuwan shi wannan ne, idan ka kawo mar wani zance kaman ko makaranta, ko ka kawo mar zance kaman ko abokantaka ko dai wani abu, wannan duk ba matsalansa bane, wannan duk ba damuwansa bane. Ba zai ma saurare ka ba. Kai 'yan siyasan mu, hatta 'yan siyasan mu suna amfani da wannan fahimta. Za ka ga sai su bar mutane, idan mutane suka ji yunwa sai su zo su ɗan ba ku kuɗi ko abinci hakan nan kuna faɗa kai. To daga nan kawai kun zaɓe su sun tafi. Shi kenan ba za ku sake ganin su ba sai wani shekara huɗu mai zuwa. To suna amfani da wannan ne don sun gane a wannan lada na bukatun ɗan adam sun study, sun bincike, sun gane cewa mutane da dama masu yin zaɓe ga inda suke. Sai su nemi abun da zai biya bukatanka a wannan wurin. Duk wani wanda zai zo yana maka numin bayani cewa zai gyara gwamnati, zai yi kaza kaza, da zarar ka ga cewa ba ka samu cin abinci ba za ka ma kula da shi ba. Amma duk wanda zai ce maka ga abinci ka zaɓe ni, to duk yadda aka yi za ka ga mutane da yawa za su bi wannan mutum. To idan ka san wannan ɗin, ka iya karanci mutum, ka gane a wane aji yake, yana ajin physiological need ne ko kuwa yana ajin safety needs. Idan wanda yake ajin safety needs ne, za ka ce mar kai ji zo nan, zan baka aiki wanda za ka yi shi duk yadda ya kamata. Na baka ba mai cire maka hannu akan wannan aiki. To idan mutum ya ji ya samu hakan ɗin, to a nan zai fi jin daɗi da a ce wai ina aiki a wurin da bai san ya gobe zai kasance ba, gobe za a iya ce ka bar aiki da sauransu. To ka ga idan ka ba mutum da yana bukatan safety, kamar mu ce economic safety, ka zo ka ba shi madogara, ka zo ka ba shi dangana, to wannan zai gyara dangantakanku. Zai sa dangantakanku, dangon zumuncinku ya yi ƙarfi, zai sa dangantakanku ya yi kyau. Ka ga mu'amala da kuma zamantakewanku zai zama da kyau. To shi ne dalilin fahimtan wannan yadda aka kasa bukatun ɗan adam. Wannan na biyu kenan. Ku saurari na uku a bidiyon da zan yi nan gaba. Amma kar ka manta, idan baka taɓa subscribing a wannan channel ba, ina so ka dubi karkashin bidiyo za ka ga jan akwati subscribe, ka danna shi, sai kuma kararrawa zai fito maka, ka danna shi, saboda idan muka yi bidiyo kuma YouTube za ta sanar da ku. Ina so ku yi commenting, ku yi liking, ku dai ba da ra'ayinku game da wannan bidiyon ɗin. Na gode. Ku ci gaba da dawowa kuna kallon Ilimi TV. Ni ne Bakari SM. Na gode.